kina buƙatar haske da sheƙin fata, ki amfani da skin whitening na kamfanin Danbu Cosmetics. Rashin jini, rashin tsagawa. 'Yar uwa, da zaran kin yi amfani da shi na sati 3 kacal, fata ki ta gama canjawa. Probiotic Slimming Jelly ɗinmu yana daidaita jiki ba tare da an sha wahala ba. Kina buƙatar ki gyara ƙirjinki? To ga fa dama ta samu. A Danbu Cosmetic muna haɗa lefe masu inganci kuma cikin sauƙi. Ina matan aure da 'yan mata 'yan kwalisa. Ku garzayo Danbu Cosmetics domin ganewa idonku. Muna maraba da dukkanin bakinmu maza ko mata a Danbu Cosmetic. Danbu Cosmetic mu kaɗai muke da irin kayanmu a faɗin ƙasar nan. Ga mai buƙatar kayanmu za ku iya samun mu a Kasuwar Tarauni No. 1 opposite MTN office ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.